Mustapha Rezeduan TV, duniyar nishadi. A yau mun yi nasarar gayyato muku shugaban ƙasar gobe da izinin Ubangiji, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Jama'a assalamu alaikum. Wa alaikas salam wa rahmatullah. Sunana Rabi'u Musa Kwankwaso. Ranka ya daɗe ya aka ji da gwagwarmaya. Muna godiya ga Allah. Ranka ya daɗe za mu so mu san ko me yasa kake so ka zama shugaban ƙasa? Na shiga wannan siyasar ne domin na ganin waɗansu abubuwa da ake ba daidai ake ba. Kenan kana da ƙudurin gyarawa. Ni na samu dama zan canza. To yanzu ya ka ji da samun wannan damar? Yanzu alhamdulillah dama ta samu. Sannan kuma ga ɓangaren al'umma da ake ta kashewa. Shi ne babban bakin ciki. Shin idan ka kai ga ciwon mataki za a ɗauka akan haka? Ba za mu yarda a ci gaba da haka ba. Za a duba kenan. Cikin yarda Allah. Sai dai kuma wasu suna cewa siyasar ka akwai su dabaru a ciki duba da yadda kake ta kwashe al'umma. Babu wani su dabaru. Kenan tsantsan adalci dai ne. Shi ne ake yi a ƙasashen duniya akai nasara. Sannan kuma an ce sai gwagwarmaya kake ta yi babu hutu ba dare ba rana. In ka shiga wannan aiki kamar ka shiga aikin soja ne. Sai dai duk da hakan kuma akwai waɗanda ba sa yin uzuri. Ita zuciyar ɗan adam dama babu ƙashi a ciki. Wannan gaskiya ne. To yanzu kenan wani tanadi aka yi mana? Za mu shigo da abubuwa da yawa. Kamar na maye da maye kenan. Na gyara ƙasa. Ta ina za a fara kenan? Harkar ilimin za mu ƙoƙari mu ga ɗan talaka. Dan talaka ya samu makaranta. A birane kenan? Birni da ƙauye. Amma kana ganin hakan zai yiwu a cikin sauƙi kuwa? Birni a Kano. Wannan gaskiya ne. Shi shugabanci ba na barazana ba ne. Dole sai shugaba sun ya jajirce. To kenan me ya janyo duk wayannan matsaloli? Raunin shugabanci ne. Me ye wahala a ciki? Gaskiya wannan mai sauƙi ne. Wani matakai za a bi kenan? Ka kare mutunci da daraja da rayi da jini. Za a yi wa kowa adalci dai kenan. Kyakkyawan tsari. Sai an jima. To bayan haka kuma sai me? Harkar ilimi, harkar tsaro, lafiya. To wannan shine abin da za a gyara kowa ya zauna lafiya. Ya zama dole ne. Ranka ya idan Musa fa ya kwashe al'umma ya bar mutanen ka da rabon Ba su ido. ɗauki abin da muhimmanci ba. To me yasa? Na magana kan wannan kuma ba ni ya ƙarawa. Kyau ka shiga uku. Yan shiga tan aji ne. Ga mata sirrin miji ne. Yarda ba ta gwaji.